sama. Sai baba Buhari. Sai baba Buhari. Kamar baba Buhari ake magana. Allah shi kai masa te ɗaya ba fushi muke ba. Allah ma an ba gani ka buge mutane kuma za ka ƙara tafiya haka. Ko talaucin ne ma zafi haka. Yawo ni da kyau ba wai talauci bane ba kuma rahin abin hannu bane ba. Kana ji na ko? Ai yaro sakala burehin ne kawai na baba Buhari ya riga ya lahe zaben nan. Wai da ma bari ne ci. Bure ma ko. Ka ce akwai kolin wa area. Wannan ne ce. Shi ne ba fushi muke ba. Da yanzu an gama. Da tuni baba ya tura. Yankuri talakawan babamu. Tallan wayan ba a raba mu da kai ba an ce ka ƙara riga hurumi na ba ne zaka dinka sai ga ƙananan yara su dawo da salon ka da rigima hada wani ka da mutane ƙura. Kai baka san abin da yake faruwa ba. Ko yake faruwa? To Buhari ne ya ci. Buhari Kware ma ya kuwa. ci? Insha Allah. Buhari ya ci? Ka duka ƙara. A daga yau mun shirya abokina. Allah ko. Daga yau mun shirya. Ba magana. Okay to zan zo in same ka yanzu nan. No problem no problem. Gani nan zuwa. Buhari yana godiya. Matan mazawa maza. Kai. Respect yourself ka san ko ni waye? Sorry, Ka ban gaje ni. Sorry, officer. Me yake damun ka ne? Ai yalla bai wallahi tallahi ba komai bane celebration nake. Celebration na uban wa? Damun. Buhari ne ya ci. Wani Buharin? Buhari mana. Buharin yana ma magana. Buhari mana. Wannan Buharin. Wallahi tallahi dana Buhari.